Gamunan Hausa Smile TV. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ani Honorable Malam Dair Ahmad Mai Huddadu, tsohon dan takarar majalisar jiha a karamar hukumar birni da kewaye. Ina miƙa godiya ta ga dukkanin masoya da magoya baya waɗanda suka bani gudunmawa wajen ganin cewar Allah ya tabbatar da mu mun zama ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar birni da kewaye, wanda muka nemi Allah jalla wa'ala ya mana zaɓin da zai zama arziki da alkhairi a tare da mu da addininmu, ga masoyanmu, ga iyalanmu da 'yan uwanmu, wanda Allah ya mana zaɓi wanda yake kallon shi ne ya fi dacewa da mu. Babu abin da za mu cewa Allah sai godiya. Ina miƙa godiya ta ga mai gidana Alhaji Abdul Fattah Musa a NNPC, Darakta NNPC a Abuja, da mai gidana Alhaji Abi Zarri a Singa, kasuwar Singa, waɗanda suka yi ta ɗawainiya da dukiyarsu ganin cewar Allah ya dafa mana mun kai ga gaci a kan neman wannan kujera da muke. Babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce mun gode. Sannan ina miƙa godiya ta musamman ga shi Excellency Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda ya ɗauki ba daɗi ya ta ɗawainiya ganin cewar Allah ya bani nasara a wannan zaɓe, da yanda ya ta ƙoƙari ganin in sami tikiti na tsayawa ita wannan takara ta dan majalisar jiha mai wakiltar karamar kuma birni. Babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce masa mun gode, Allah ya saka da alkhairi da yanda ya ta kokari ya bani mai mukamin mai magana da yawunsa, wanda muka samu kalubale da yawa a ciki, wanda kuma wannan kalubalen bata sa ya cire ni ba, kuma ya bar ni a ciki, kuma Allah ya sa muka samu nasarori har muka yi muka gama, ba a samu inda aka samu na kasu ko gazawa ko kuma wani abu na kasa ba. Kuma Allah ya taimake mu muka yi amfani da wannan abun, muka ga kokarin mun taimaki al'umma, mun taimaki addinin musulunci da musulmai. To babu abun da za mu ce wa Allah sai dai mu ce mun gode. Na gode wa dukkanin waɗanda suka taimake ni akan wannan sha'ani. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Dan na subscribe domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu.